Masauki nake ta nema na da sabar gurin kwana. Uwa za yi taimaka ya bani masauki. Ina tafiya na gajiya kan hanya, uwa za ya ban masauki. Duk inda zana tsaya kowa sai tafiya ba mai jin tausayina. Zuciya za ta tsaya har ma na ta ka kaya, kowa yana tsanana. Wa zai tallafa min ko ya agaza min ya bani gurin da zan kwana. Kunci na rayuwa hakan ma zai sa in ci da tsammani ba. Na baro cikin garinmu don wahalar da ke garinmu, tafiyar ban daina ba. Ji nake kamar na mutu, kamar na gudu don tsananin wuya hawaye ido na zuwa yake. Gane ɗan hijira ina yin mara. Allazi wahidi gurin kwana nake bi na samu masauki. Assalamu alaikum sannan kuwa boganaina. Ina ta sallama kunyi shiru kamar bakwajina. Kauce ka ba mu guri shin kai ɗan wane ne? Kogo ɗin ba musulmai ba ne kuke ba mun hantarana. To mu ina ruwanmu da kai ko kana buƙatar duka ne? Ba faɗa na zo nema ba taimako na zo nema. Banza gabara ba mu guri mu ba za mu taimaka ma ba. Bari in zagaya ta gurin can na ga waɗansu zaune. Ruwa nake ta nema zan soku ba ni don sha ne. Ba za mu baka ba kai kama da mara gaskiya ne. Ni ba ma haukaci ba ba mara gaskiya ba sai ku gane. Kai ƙarya kake mana da gani kai ɓarawan akuya ne. Wallahi ni ban taɓa sata ba maganar ku zato ne. Kaji munafiki dan banza yau za ka ci uban